Na ce ni fa na so a yi bikin ne a Dubai saboda kawaye na da dama za su. Kina nufin ma kawayen naki wanda suke waje gaba ɗaya za su zo bikin nan? Su ne ma za su fi yawa. Sai dan dai lamarin babban ne. Ai ba matsala ba ne. Ni da akwai wani abu da nake son in faɗa yau na tuna. Kwanakin kicin mu akwai wata kawarki da ta ce za ta zo asibitin ko to idan son samu ne me yasa ba za ki ba ta shawara ta ce wani asibitin ba? Saboda ne kace haka? Saboda ina ganin anan kamar za mu dakatar da operations ne na asibitin saboda za mu yi wadansu yan gyare-gyare. Rekta kenan. To me ya da kuma yi wani yaran asibiti? A'a. To yanzu bisbillahi ko makaranta ce aka ce an kwashe rufin ai dalibai ba za su yi karatu ba. Ayyukan da zamu zai shafa bangaren haihuwa. Shi yasa nake ganin ni kinga ba jira za a yi ba haihuwa kamata ita ce wani asibiti. To amma kamata a kaza mata asibitin da ya dace ta jinko? To yanzu abin da za a yi ko zan yi tunani I would suggest one of the best. Abin da za a yi idan na tafi ko a waya ne sai in kira ki sai in faɗa miki asibitin da ya kamata da ji. So ina ganin na da wadansu abubuwa da nake son zan yi watakila zan wuce. Wani irin tafiya? Wai kai da ka zo sai ka ce min za ka tafi. Da ka zo aiki da ka zo ana jiran ka kai me yasa baka son ka zauna ka hutu? Na san za ka yi mamaki ganin kiranka da ne wannan ofis nawa. Duk da kasancewar na san ba jam'iyyar mu ɗaya da kai ba. Babu shakka ba abin mamaki ba ne. Amma ni a yanzu ma ba na jin daɗi domin abokan jam'iyyata su ne min ganin cewa na ba da kai buri yaho. To ai honorable a siyasance ba da kai bori yaho ai ba bakon abu ba ne. Abu ne da ma an saba fahimta juna ce ai. Kamar yadda dama a can baya a waya na gaya ma game da zancen janyewar katakara, sanata ya yi la'akari da alaƙar da take tsakanina da kai na abokantaka da fahimtar juna, shi yasa ya ce mu zo mu zauna da kai mu kuma sanar da kai cewa ka janye takararka da kake, kuma idan ka janye sanata ya alkawarin cewa duk abin da ka kashe da kuma abin da kake tunanin idan har ka ci in kai takara za ka samu, to sanata zai ma abin da duk baka zato ma na abin da za ka samu na alkhairi a bisa dalilin wannan janyewa da kai. To shine mun kiranka domin mu zo in ji menene abin da yake akwai dangane da kai. Ka yi shiru in kana da bukatar mu baka lokaci da ka je kai tani sai mu baka kwana 7 domin ka je kai tani, amma ina so in gaya ma cewa a kwana 7 nan da zan baka duk tunanin da zaka zo da shi ba zai saba abin da mu muke nufi ba, wannan kawai shi ne. Kai ciyaman dakata, da na san wannan makarar za ka zo min da ita ta batun wai in janye daga takara da bai saurare ka ba, kuma daga yau kada ka sake kira na game da wannan maganar. Wai in sake wani sauka da kan takarata ba zai yiwu ba, kar ka sake nema na da wannan maganar. Kaga tafiya ta. Wato wanda ka mai gurbin shi akan wannan aikin ba mu taɓa samun wani kuskure ta bangaren sa ba lokacin da ka san shi irin wannan aikin. Ranka da insha Allah
ne maka alƙawarin ni ma ba za a samu matsala a gare ni. Haka ne. To idan ka ji akwai Adamawa Suites an yi maka bukin na daki a can. Da ka ji reception ka yi bayanin ko kai wane ne za su baka makulli. Sannan kuma wannan miliyan 3 da aka baka akwai yarinyar da ta zo wajen za ta yi maka bayanin kanta, za ta baka cikon miliyan 2 kuma ita ce za ta kai ka wajen malamin da na faɗa maka. Ranka ya daɗe, ta yaya zan gane ta yarinya? Oh, baka da matsala da wannan. Ita tana da dukkanin bayaninka, ta san ka. Saboda haka ita za ta gaya maka kanta, za ta gaya maka sunanta, za ta gabatar da kanta sannan za ta baka cikon wannan kudin. An gama. Shikenan. Na shiga tafi. Tamkar da shi kake magana kawai. Ni ba ni da cikakken masaniya akan abin da yasa aka turo ni gari ya gari har Adamawa da wannan makudan kudin naira miliyan 3 ko in ce 5 miliyan naira tunda akwai wacce aka ce za ta kawo 2 miliyan naira cikin. Kuma dai menene wannan al'amarin dai ba karamin bane. Tsaya ka ji ni malamin ma fa ban san ina yake ba, da yar jagora aka haɗa ni ita ce za ta zo ta kai ni gurin malamin. Kaga yanzu dai sauran magana kawai ka bari sai na dawo sai mu tattauna. Yawa suna na nuna ko kuma in ce maka yi Sanda zuwa. yawa sani ya shi abubuwan mutum da sanatar ce a kama. Ni zan wuce sai Allah kai mu gobe da safe zan dawo karfe 6 sai mu ci wajen malami. Karfe 6 kina ganin bai sauri ba? Gaskiya an ba wannan lokacin muka je ba za mu samu ganin shi ba. Da Allah wani wuri za ki kwatanta mana a cikin garin nan zan dan fitan da rage dare. Yawai kuma ce da ke aisilata ya biya maka shaɗan zamanka a garin nan. Duk wani wanda zai zauna a garin nan to fa ba yawo. Kai dai kwantar da hankalinka, wasa nake maka. Ni yanzu zan wuce zuwa anjima zan dawo bayan ka gama huta ka kintsa sai na dawo na ɗauke ka waje da zaga da kai yawa. Ni wucewa zan yi sai da safe.
kar ka manta karfe 6 zan zo mu wuce. Ko sunan ki na gaskiya ba ki gaya ba har yanzu. Ka kira ni da duk sunan da ka ya dace. Jamila, Aisha, Fahad, ki kula da Fati. Wai me dalilin dole lalle ka san suna na ne? Ba za ki gane ba. Akwai wata budurwata mun kai shekara 7. Har yanzu ina jin alhinin ruwa da ita a zuciyata. Da za ki mai gwamnati da na kowa farin ciki. To ne da safe. Nini. Tausaya min ki agaza min kira nake duba mu ne kasan nan mu aka duba roƙon amana ke saka yarda juriyar tafiya cika burin zama wuri ɗaya babu rabewa mu ne kasar nan mu aka duba roƙon amana ke saka yarda juriyar tafiya cika burin zama wuri ɗaya babu rabewa. Waiwayo ki dubi na kiran kina yi da ne su'ali amsa mun na dan ji sanyi halin karamci zan nuna ki yarda na yi ki furta kalma wacce yau za ta ɗeba kewa mu ne kasar nan mu aka duba roƙon amana ke saka yarda juriyar tafiya cika burin zama wuri ɗaya babu rabewa. Da girma idan ka jure tafiya sai ka samu dama bukatun rai kyautatawa riko da kima shine mabudin kauna babu mai musawa mu ne kasan nan mu aka duba roƙon amana ke saka yarda juriyar tafiya cika burin zama wuri ɗaya babu rabewa ni zan rike alƙawari gunki a raina nai kudiri to zan maka albishiri zaka ji an ce ka ci gari inda kika yarda da ni zan daga murya nai fahari kulla zaton kairi so zai daɗa tasiri rai ya daɗa annuri kalma ta kin yi amsawa ne kasar nan mu aka duba roƙon amana ke saka yarda juriyar tafiya cika burin zama wuri ɗaya babu rabewa. Nishaɗuwa ta na yi duban farin gani na dare da rana shi ne zai faranta raina rikin amana kar ka manta da kai na nuna ka sani dama mi kusancin da ba masawa mu ne kasan nan mu aka duba roƙon amana ke saka yarda juriyar tafiya cika burin zama wuri ɗaya babu rabewa farin wata ni ke zara buƙatuwa ta ai mana baiko na san zaki tare mata si ta yi murna ranar zan nishaɗuwa ta na samu abar so ba na yin fushi da kowa mu ne kasar nan mu aka duba roƙon amana ke saka yarda juriyar tafiya cika burin zama wuri ɗaya babu rabewa mu ne kasan nan mu aka duba roƙon amana ke saka yarda juriyar tafiya cika burin zama wuri ɗaya babu rabewa